baƙuwa ce a gidanmu yarinyar amma tana da wata ɗabi'ar banza. Kullum sai ta zauna daga ita sai ɗaurin ƙirji. Kowa yana kallonta sannan ga ta Allah ya albarkace ta da albarkatun kayan alatu, ga luwai-luwai a baya, a gaba kuma ga dukiyar fulani. Kuma mu gamu mutane masu buƙata a kusa, da mun gani sai mu ji wani iri a ranmu cewa muna buƙatar mu je wannan gonan mu yi kale. Kamar da yadda ta saba zama ko da yaushe haka kuwa yau ta fito. Saboda mutanen gidanmu sun je biki daga mu sai yara. Na fito daga baccin safe da irin cajin nan na masifa da yake addaban mutum. Kawai na zo na same ta zaune ita kuma ta wangala ƙafafunta haka ta zauna kamar da yadda take yi ko da yaushe. Na kalle ta na ce ke Umaima zo, ta ce mene? Na ce wani aiki nake so in sake. Ta ce to ta biyo ni. Ba mu tsaya ko ina ba sai ɗakina. Bayan ta shiga ne sai na ce mata nan wurin nake so ki yi gyara mun. Ta ce kai kana namiji baka iya gyara ba? Na ce eh kawai ki gyara mun. Ai kuwa ta sunkuya na ga tulunan luwa-luwan nan sun turo. Ta ci gaba da gyaggyarawa. Can na ji wani abu ya taso daga tsakiyar ƙwaƙwalwata bai tsaya ko ina ba sai zarmadulu. Ai kuwa sai ta miƙe ta yi ƙarfi ta fusata ta tsaya ƙyam. Nake jin kamar in je in buga mata mai kan taɓaryar nan. Ba a daɗe da yin haka ba kuwa ita ma ta tashi tsaye wurin tashi tsayen da za ta yi. Ai kuwa abin da ta ƙare dukiyar fulaninta da ita sai ya zame. Rabin su ya fito waje rabin kuma yana rufe. Tana min magana ni kuma sakamakon ganin wannan gaba ɗaya na ɗauke wuta. Ban ma san a wane duniya nake ba na ƙura masa idanu. Sai da ta zo gaba na dab da ni ta tafa hannunta. Kai malam ina ka je ne kana ta tunani ina maka magana? Na yi firgigit na dawo daga duniyar tunanin da na shiga. Kawai sai na miƙa hannuna ji kake carab. Na ƙwamusu dukiyar fulaninta. To ita ma da yake tana da buƙata a kusa kamar ni. Ai kuwa ba ta yi wani tirjiya ba wani ɓata lokaci ko muka daidaita ni da ita sai ga shi mun fara yi wa juna filasta. Da kanta ta miƙa hannu ta kamo sandan girma ta fara jinjina ta. Yayin da ni kuma na ci gaba da bada himma wurin ƙwamusar dukiyar fulani. Haka muka ɗan ɓata lokaci kana daga bisani kowa ya shirya muna jira mu je mataki na gaba wato ɗebo ruwa a rijiya.